mata gudun barewa. So yana da daɗi maso da shan wani ya shiga haushi. Soyayya ta zahiri ba a yi mata gudun barewa. Inda ya rashin sautin ka zan faɗa kishirwa. Idan har na barke abun sona bani da kowa. Da na ganka sai na wadata da ƙoshi bani yunwa. Duba kin ga tsuntsun kauna ya zana barewa. Girgita samaniya lublub tailis tana zubar ruwa. Ga itatuwa koraye ɗorowa da tsanwa. Min shigo wani sha'awa ga iska yana kaɗawa. Da ƙauna ta bin jiki an komawa da kanwa. Jikina yana juyar rabar wata soyayya. Na yi adanin soyayya ta bani baiwa kowa. Barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafa ba. Soyayyar da ke raina ba zan mata kishiya ba. Mai sukar masoya bai san sirrin zuciya ba. Idan na rasa ta jiki ba zai daina bari ba. Ba nuwa masoyi rowar tausasa da basi ba. Kauna ke gushe haushi so bai canja wuri ba. So in yayi kewar gani a so ba zai saya ba. Ba ni ba da rancen kauna ba zan yi aro ba. Na daɗe ina rarrafe cikin masu soyayya. Gashi na yi fincin kau misalin gudun barewa. In na ganke kauna na wasan kaɗa hankalina. Don Allah ke ce mani gobe na turo iyayena. Ko da yaushe suna malitika a dare da rana. Na daɗe ina shawara ta ya zai nuna ƙauna. Haɗuwar jini soyayya ce mai dinsa shakunci. Randadin ido bai ganki ba na iya barci. In kai mun maraicin kallo ban iya cin abinci. In ka kulle soyayya ta zan fada maraici. Hamdala muke yi min yautar TV a hanya. Mun rike rukun soyayyar mu ta kanwa da dan uwa. So yana da daɗi maso da shan wani ya shiga haushi. Soyayya ta zahiri ba a yi mata gudun barewa. Ta bani sinadarin da sai mai mata kuka. Wurin da na yi akan ta ba a yi masa girka. Ya bani abin da in na sha zan masa kuka. Wurin da na hau akan shi ba a yi masa girka. Na shirya yanzu zana wake ki da Hausa. Kin bani zuma ta so da hannunki na lasa. Na gane rayuwar ki ba ta da makusa. Daɗin zancen kike birge mutum gari. Kafin a nufi ki sai an buga shawari. Na ajiye zuciya da hannunki ki ɗauka. In zan tafiya da kai ina yinta da sauri. Dan kai ne ka saka a gwiwa na ta kwari. Ciwon ciki
Hello Babulaye. Ya kake? Lafiya kalau ina kake ne? Okay, dan Allah dan zagaro ta by fax ina nan ina jiran ka. Okay, to shikenan sai ka karaso. Hajiya. A'a, Babulaye ya kake? An wani lafiya? Lafiya lau. No, tashi ka zauna. Na zauna? Tashi ka zauna, tashi. Ba matsala? Ba komai, tashi ka zauna. Ai ina ma wannan aiki ne, ina ƙara shigar da wannan file din ne, kawai sai naga kira ki nace to ko lafiya kika zo bayan gida? Okay, ya kake a aikin? Lafiya lau wallahi. Wallahi Babulaye magana nake son inda kai abu ne ke damuna wallahi tallahi. Hajiya. Me kika nema kika rasa ga kuɗi ga dukiya ga komai ga kwanci hankali kuma ga cike ce babba fa a ma'aikatan nan kuma. Haihuwa Babulaye. Haihuwa? Wallahi haihuwa nake so wallahi. Da Allah? Wallahi kuma na san kai zaka iya ka bani shi. Da Allah Hajiya da gaske yake ko wasa? Wallahi da gaske nake don na yaba da halayenka kuma na yaba da hankalinka. Wallahi sai sa nake so. Kila zaka iya ka rike min sirrin nan kuma ka taimaka min. Insha Allah wannan sirrin ai ba ni zai sai daga ni sai ki Hajiya. To nagode sosai Babulaye. Ni ma wallahi na dade ina maganin ki da kawai dan dai in faɗa ne kin gane in samu matsala shi yasa ne shi ba ki kullun sai in ta kallon ki ba. Na gani wallahi. To yanzu ya za a yi? Yanzu tun da ka ce zaka iya saka tashi sai mu je asibiti ba. Asibiti kuma? Asibiti ko hotel? A'a asibiti. Asibiti? Haihuwa nake so amma ni ba na son ka sadu da ni ne sai sa. To ya za a yi kenan? Mu je asibiti sai a taci sperm ɗinka sai a zuba mu nawo kaga. Ha ba da Allah wannan ai rainin wayo ne. A tatsinawa a sa miki a ni ba na black market wallahi. Ban gane black market ba. A to ya zaki ce a wani tatsa ni ba na sai da fetur a jarka ha ba da Allah a tatsa spam ɗina a sa miki maimakon kawai ga abin da za mu yi cikin sauki mu kwanta kawai shi kenan minti nawa ne an samu ɗan. Ni fa ba na son ba mu kwanta ne kaga sai sa na ce maka kawai mu je asibiti. Babulaye ina za ka kuma? Na shiga uku. Yalla bai lafiya sanyin ne? A ba sanyi bane. Ba ka ganin abin da yake yi? Baba ne fa yake boxing. Ya koma boxing. To me mafita? Ai wannan wai abu bai sai ya cinye mu ne? Ya cinye ni a rawa. Waka. Ga fim ga kai komai ya iya. Wallahi kuwa. To ni dan ba zan koma. Yalla bai Dan ba zan koma. Zaka iya? Zan iya. Dan ba zan koma. How far now? Are you tired, go? Sorry, let me call one of my best friends so she come and give you something. Hello, Husky? Yeah. Hey, banza. Ina nan wallahi haka ta fada. Ina nan tare da Blessing. An asalin dabge ce dan boye uba. Wata babbar wannan sai dai ka yip alƙur'an ba ta gaji ha gane ba ta jin Hausa yanzu haka ma muna ta amma ba ta san me yake ana ji ka zo faka ka zo da ka taho kai ma da rigar ruwa saboda tsaro in ka zo ko ka san yadda za ka zo kawai ana cikin zan dan kashe wuta ne ka gane sai ka lallabo kai ma sai ka bi haka ka gane kanka damu ba to ai ka gane kai ma in ka samu kana tunawa da ni ne shi yasa ni ma ba zan taɓa manta da kai ba ha wallahi ne to kina ji jiya da ya farki ganin ki da kin to da wata bishiya sabke ki da ki za ki bani ci wannan kuma bishiyan da ne ran soyayya za ka yake mugun suna da wallahi ina son ka kullun sai na ba umma na da abba na labarin ka ai ba na gani ina son ka sosai fa amma me yasa ko kawata ma wallahi kai ka san kaf kauyen nan kowa ya san mu da kai amma me yasa ranar a dandali kika ga mutum gurin kika ka san mu fulani ne muna da komai aka yi magana ki dinga cewa mu fulani ni ma fulanin ne amma bakin ba fulani kawai kunyan ka nake ji kana da shi a kan kunya tsakanin masoya ai ba wani magana ta ga ta kare tun da aka san da zuwa ina wani da ba ka tsugunna ba kenan ai ana so in nazo kawai ni sai in tsugunna maka kai dai ba ka gaji da zuwa ba kenan
kullum sai ka zo karanci ka zo su bakwai. wallahi abu na ma siyo ma goro na manta da shi To ba shekaran jiya ka ce ka siyo min goro. Jiya ka ce ka siyo min goro. Yau ma ka siyo min goro. Goron nan dai ba a taɓa kawo shi ba. gaban Allah ya zanta mana shi Kai yaran. Kai. Kuɗan dinga hutawa mana. Da ka dinga dan hutawa. Abba fito lafiya. a fito lafiya dadi Allah yana da yana mugun barge da bai da damuwa Abba na kenan ai yana son abin da nake so. Wato abokina a har kullum idan na ɗebo wasu abubuwa ina matuƙar mamaki a ƙauyen nan namu wanda duka magani ne kamar ku ba ku fahimta ko? To ai mu gaba ɗaya ba mu san manguna ba ne ma mu kawai muna barin su ne a cikin nan saboda ba mu san amfanin sa ba. Magani ne kenan yanzu wannan jika shi kawai ake yi a sha koko me koko sarrafa shi ake zama magani. Za a tafasa shi sa ɗan gishiri kaɗan da ɗan ruwa. Ku dai wallahi tallahi. Kin girma ba ku san kun girma ba katin da ku kuna tafiya kuna wasa da kaga kuna wannan ai abokina wannan ai ita ce tawa Zaliya kenan. Ina wuni? Lafiya lau. Na fice. Wallahi ita ce take soyayya da Na fahimta ba gashi tsayin ku ɗaya ba kuma kun yi kama ga hanci ɗaya. abokina wai kai baka da budurwa ne tunda na zo ban taɓa ganin ka ban labarin wata budurwa ko wani abu ba. Ina magana kai shiru lafiya? Ina da ita. Wallahi sarki. To a can birni take? A'a. A ina take? Zan gaya muku. Shikenan ba dama. Kika ce? Yaya. Na? Abba ya ce wai idan ka gama ku je gidan Malam Mati zaka karɓar mishi sako. Shikenan ba matsala. Ke fa kula min da halisa ta da kyau. Kin san ba ta jin magana. To abokina. To shikenan ba damuwa za mu biya insha Allah. Babu damuwa sai mun ƙara so. Ke kallon me kike? Abokina kenan. Wato abokina kannon nan taka. Gaskiya tun da na shigo ƙauyen nan. Babu macen da ne karo da ita wanda take mun kwarjini take sa shi ko a zuciyata kamar ta. Gaskiya na maka sha'awanta saboda gaskiya kanwata mace ce mai kamun kai mai kamala ga iya sanin darajar mutane amma ka san wani hanzari ba gudu ba wallahi tallahi tana da saurayi kuma wallahi ba dare ba rana zuwa gidan mu amma haka da ita mata ce allura cikin ruwa kuma na san mahaifina na san ba zai mata auren dole ba insha Allah. Hakika ina matuƙar sani kamar yadda kika sani babu wata soyayya ta taɓa shiga cikin zuciyata inda na taso a rayuwata ta duniya kamar yadda na san ki a cikin raina ina fatan kuma ke ma babu wata soyayya a cikin zuciyarki wadda za ta takura ta kawo matsi a tsakanin da ki kin san kuma na san mu rabu Insha Allah ba za mu rabu ba. Za mu mutu tare. Za mu tashi tare, sannan kuma kar ka manta ina son ka. Ni ma kar ki manta ina son ki. Sannan kar ki manta alƙawari na da ke ina nan. Na rayuwa tare mutuwa tare. Tun ranga da na ganka da Hamma Babulaye, tun ranar na ji na fara son ka tun kafin ka yi min magana cewa kana suna. Hakika, mun tattauna da ɗan wanki. Akan shi ma na kwanta a zuciyarsa kamar yadda ke ma na kwanta a zuciyarki saboda abin da ya kawo ni ƙauyen nan naku na riga na kammala tafiya ta wuce da ta kai ga wuce tun wata ɗaya da ya wuce to amma saboda bana so in rabu da ke bana so in rabu da soyayyar da ke cikin zuciyata yasa kawai naji ina so in kasance da ke a kowane lokaci. Me yasa tuntuni baka gaya min kana sona ba?
Ai da na gaya abbana. Ka san suna suna fa, kuma ni ce kaɗai mace a gidanmu suna masifar suna. Ai ba za su yi ba da tuntuni ma an mana aure. Haka ne Fati. Lele. Me ne malam? Haske kike ce ma me? Lele haske ne fa. In ma duhu ne ba haske ba. Haba dai. Zo ki ji mana. Kaje an jima za mu haɗu a dandali. Kai kina tare da wannan shine ya ki wulakanta. Na ce kaje za mu haɗu a dandali. Lele. Wai me yake faruwa? Lele, haske. Haske me ya faru ne? Wai Lele na magana tana ga magana kan tana tare da wannan kaza. Allah sarki haske ka bai ita mace allura ce a cikin ruwa kuma ka san ba za a taba tunza sa mace aka abin da ba ta so ba ka kwantar da hankalinka in Allah ya Lele matar ka ce sai ka kawo ita Ya ga shekaran mu nawa da gaskiya dai hakan da wallahi sai dai mu je wajen baba na ga san baba zai zaba mata wanda ke so mu je Ke kuma in mun je ki zaɓi wanda kike so. Dama ai wanda nake so. Hajiya, kin da ji abin da ya faru. Akan Lele, ba zai yiwu a ce su zo ƙauyen namu na gado. A zo a ce za a dinga mana rikici, ko ba ka bane? Eh? To tun da dai gata. Tarihin Lele kenan. Ta waje na, ina son ki yarinya. To tun da dai ga su nan samarin naki, su biyu ko? Eh baba. Na san ka. Shine kai ne mai nacin zuwan nan. ni ne kullun da rana da safa da daddare. Ka gani ko? Zafi da sanyi. Wallahi. Ruwa ya ta duka na ma. Kun ga kamar Ai kai dole na san ka. Sai kuma wane? Kai ne ko wani? bako. Okay, da kai ake faɗan? To sai ga su nan. Sai ki zaɓi ɗaya. Dama na yi alƙawari ba zan mata dole ba. Haka ne? Yawwa. Ina ce aka shiga ni da muni na kika ce ai sai ni. Ko ba ka bane? Yawwa. Wa kike so a cikin su? Abba ni wancan nake so. Wancan bako kenan. To tashi tsaye. To wallahi ba zai yiwu ba. Na rantse da girman Allah ba zai yiwu ba. Na rantse da Allah ba zai yiwu ba. Haba Lele, ni zaki ma haka Lele. Kai. Haba, Allah dawo bayan mana. Kai. Kada la. Lumba ki kula. Lele, aske ne ba. Ke bula mu gaje. Kai. Da Allah. Kai. Ko yanzu na ce ba na son kashi nake so. Kai hakuri mana idan Allah ya sa ta haihu. In sun haihu sai a baka ɗaya ko? A bako. Ango ka sha ƙarfi. Kalla kai koma. Lele birni. Kalla akwai mafita. Akwai mafita. Ta ba ina ma bai kamata a ce ai ka takura akan yarinyar nan ba. Ka ga yarinyar nan. Ba kai ta zaba ba ko? A bali nake so. To ayi hakuri. Tunda da wani yaron nan ba sai shi nake yi. Ke ma bai kwanta miki a rai ba. To ka ji uwarta ma ta ce ba kwanta mata a rai ba. Yanzu kai hakuri. Ka fahimta? Kin tsare ni. Mu duk abin da yarinyar nan wahalhalun da ta sha da kai. Duk mun yafe ma, ka ji ko? Mun yafe mai. Kin yafe mai. Ni ban yafe mai. Dan fita da yake yana taɗi da ke. Duk sanyi sai ya zo. Haka ne? Ba sai ka biya wannan ba. Mun yafe ma, ka ji ko? Ka je idan Allah ya sa ka samu ko wata ƴar gurguwa ko kuturwa. Ka fahimta? Kuma kullum sai ta yi ma. To ka ji abin da ƙawarta ta faɗi. Ke ba mu lamu gaji ya take aka haɗa. Ka ji abin da ƙawarta ta faɗi. Babanta. To wallahi in dai zan gabu da yariyar nan wallahi an biya da abin da na kashe. Na rantse da kuɗin da na kashe mata bana. Me ka siyan mata? Ga ta naka tambaye ta. Naira 85 ne gaba. A dandali. Ɗari ba goma ne ya ce. Naira 85. Wallahi ɗari ba goma ne. A dandali. Wallahi ɗari ba goma ne. Alawar kuka ci. Awara ne ya sai mana. Awara da wainan fulawa ya siya mana. Wallahi ɗari ba goma ne wallahi. Kaga dan iska ya sun. Wallahi kaga dan iska. Allah ka yi haƙuri. Aiki ne. Tare muke mu? Tare muke. Ya kawai. Yawa munafiki na da aiki. Ba munafiki na Kai. ba munafiki. Munafiki ne. Ka yi haƙuri. Ayye ba ka so na. Za Haka za ba ku shi so tsuntsu ne yana tashi da kan wani. Tsutsu ya tukuwarsa. Na ce ka yi haƙuri. To wallahi ko ai biya da kuɗin da na kashe mata ko kuma wallahi ko na ƙauyen nan. Za ka kone ƙauyen nan? To na rantse da Allah ba abin da zai hana ban yaƙe ka ba. Allah sai na yaƙe shi. Wallahi kai sai na yaƙe ka. Ƙauyen namu? Ina kake? Gani.
Kana ji? Da ɗana nake magana don ubanka. Da Allah ka je ka duba a daka na. Ka ji ko? Akwai wata naira 50. Ka je gidan Malam Tanimu. Ka tafi birni ka tafi min da 'yan sanda biyu. 'Yan sanda biyu. Kai Allah sai na yake ka. Kawai na mai gona. Allah iza. Ka ji da iri? Kina ji fa? na sha gaya mata. Haba abba. Da Allah ƙara min kwana ɗaya ba zan wuce ba insha Allah. Ya su umma. Sun Jafar bin lafiya nan ko? Da Allah ya haƙuri ni ma ina kewar ku wallahi. Zaliha lafiya kin ko baki da lafiya ne? Me ya faru ne Zaliha? Dan ga yawan mana kin bar cikin wasu. Zaliha me ke faruwa? Me kike cewa? Fati ta mutu da gaske? Fati ta mutu. Shiga uku. Insha Allah abba. Allah ya malele rasuwa. Wannan ne ya kare yau ta mutu. Wata ne ne? Allah mata rasuwa. Ya Farko da duniya an dasa so bisa zuciyar mutum biyu. Kuma da abadan ba zai yanke ba adan yana da armashi. Sore ruwan zuma in ji wasu suka ce ruwan guba ne. So dangin mutuwa ne shi don ba